za mu yi muku cikakken bayanin sirrin tasarrufin da muke wa lakabi da Kafi Millionaire insha Allah ta'ala. Da zuwa gidan tasarrufi ki danna subscribe sannan danna alamar karawarwa domin samun sababbin sirrika da zarar mun. A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi wa sallam والتابعين والتابعين بإحسان إلى يوم الدين إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى أعمال من cikin wannan gida da shene da sharifai da yan uwana almajirai ina mana sallama da gaisuwa irin ta addinin musulunci assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu kamar yanda kuka ji tun a farkon bayanin wannan sirri mai albarka sirri ne na tasarrufi samun kudi insha Allah ta'ala alfarma sayyidina rasulullahi matakar kai wannan sirri yanda ya dace yanda muka fade shi in Allah tabaaraka wa ta'ala ya so yarda za a ga biyan bukata cikin ikon Allah za a ga abun mamaki saboda haka akwai kalar turarukan da za a yi amfani da su wajen wannan aiki amma kowanne guda daya za a nema za mu nuna muku ga sunan kuna gani akwai money draw oil akwai shambutu akwai turaren kumfekun to duk wanda kake da shi daga ciki zai yi wannan aiki ma'ana guda daya ake so ba wai duka guda uku zaka nema ba amma kafin mu shiga cikin cikakken bayanin ina mai ƙara jan hankali akan yan uwa masu yin wata sanarwa wacce wannan sanarwar bata dace ba ina mai matukar yi musu addu'a Allah tabaaraka wa ta'ala ya shirya su ya sa su gane gaskiya dan mutane da dama wasu suna kiran waya ta suna tambaya ta wasu kuma suna nuna min posting din da aka yi a bangaren Facebook da Telegram da bangaren Twitter ana sanar musu da cewar waini Dr. Gwani Muhammad mai tasarrufi Allah yayi min rasuwa to mun riga mun sani kullu nafsin da'iqatul maut suma ilaina turja'un tun daga lokacin da Allah ya halicci rayuwa sannan ita rayuwar kuma ya kaddara mata mutuwa ni na samu rashin lafiya ne kuma alhamdulillahi ko da murya ta kuka ji a yanzu na tabbatar da kusancewar bani da lafiya so to amma saboda alƙawarin da muka dauka na cewa za mu kawo muku cikakken bayanin wannan sirri mai albarka muka ga ya dace a ce mun kawo shi tabbas ita baiwar Allah ko kyautar Allah yana raba ta ga wanda ya so ba ruwansa da babba ko yaro kana da yawan shekaru ko kuma baka da yawan shekaru wanda mafi akasari wasu waɗanda suka zo suka gani sun yi mamakin gani na so to amma idan har kuma aka yi maka abu ma'ana idan har muka yi maka aiki ko muka baka abu ka jarraba ka ga yayi ko kuma mu muka yi maka ka san biyan bukata sai abin ya baka mamaki saboda tabbas ni idan har mutun ya gani zai yi tunanin ko ba ni bane ma wanda Allah tabaaraka wa ta'ala ya hore wannan to amma duk yana daga cikin baiwar Allah abinda yafi haka ma Allah zai iya bawa bawansa wanda ya so ya ba kuma yakan iya hana bawansa wanda ya so ya hana to duk dai da ba akan wannan mawdu'in muke ba za mu shiga cikin bayanin wannan sirri mai albarka saboda mu sirri ga darsa muka yi tun daga mahaifin mu kakannin mu kakannin kakannin mu ga darasa muka yi saboda haka ba abun mamaki bane dan mun dauki abu mun baka kuma ka gwada ka ga yayi ko kuma mu mun yi maka ka ga yayi to saboda haka ina mai ƙara yi musu addu'ar Allah tabaaraka wa ta'ala ya shirya su ya sa su gane gaskiya abinda ake yi wanda ba na daidai ba Allah ya sa a daina shi sannan kuma ina ƙara jan hankalin mutane duk mutumin da yace zai yi muku tasarrufi dan Allah ku kiyaye da shin mutumin da yace zai yi muku wannan irin mutum ne sannan kuma menene abin da zai yi muku
saboda dalilin hakan ake cutar mutane da dama, mu kuma matakar ma baka taba yi ba, ko baka san ma ya ake ba gaskiya ba ma ma karfar kudin ka, ko kuma mu ce ka shi wani kaya mu yi maka, saboda yan har baka taba yi ba ko ba a taba yi maka ba. To yanzu dai zamu shiga cikin bayanin wannan siri mai albarka. Abinda zaka samu anan shine sabuwar ƙwarya. Idan ka samu wannan sabuwar ƙwarya taka, sai ka rubuta wannan hatimi da za ku ganshi nan gaba mai albarka. Gaskiya ƙwarya ake samu, dole kuma sai sabuwa ƙwaryar. Kar ka samu wani abu wanda ba ƙwarya ba. Idan ka rubuta wannan hatimi mai albarka, sai ka samu ruwanka mai kyau, mai kyau, ka cika ta da ruwa ƙwaryar. Idan ka cika ta da ruwa, sai ka ɗauko a ci turarenka ɗaya daga cikin waɗancan turaruka da muka ce, sai ka zuba ka samu farin kyallanka, sai ka ɗaure saman wannan ƙwarya. Aikin rana ɗaya ake ana yin sa. Yanda ake ana yin aikin, salatin annabi ne za ka yi. Salatin annabi za a yi. Ana yin salatin annabi ne. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. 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 Za a yi shi ne adadin 113. Kuma azumi ake yi, kana fara shi ne tun daga dare har wayewar gari, kuma azumi ake har wannan wannan har sai an sha ruwa. Kana yin wannan salatin har sai an sha ruwa. Idan ka sha ruwa, kai sallah, kai alwala, kai sallah, za ka zo insha Allahu ta'ala ka bude wannan ƙwaryar taka. In Allah tabaraka wa ta'ala ya so yarda, wallahi za ka ga muradin ka ya samu a cikin wannan ƙwaryar. Wannan muradin naka sai ya samu, babu kokonto. Wannan sirrin la shakka na faɗa maka, dan Allah dan uwa ka yi kokari ka jarraba kuma ka samu irin kayan aikin da muka ci. To ga waɗanda basu gama ganewa ba ko basu gama fahimta ba, akwai namba ta WhatsApp za a iya yi mana magana ta WhatsApp, sannan akwai namba ta kira da za ku ganta a can sama za a iya kiran mu domin neman ƙarin bayani, akwai namba ta customer care ga masu buƙatar a yi musu aiki ko makamantansu, a iya neman mu ta wannan namba. Muna matukar godiya sosai. Allah tabaraka wa ta'ala ya bar zumunci, ya ƙara danƙon soyayya tsakaninmu da ku. Mun gode, mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allah ya haɗa mu da alkhairinsa.